Assalamu alaikum. Sahura kashi na 20. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafan mu da zaran mun ɗora. Umma ta ce ai in dai ɓacin rai ne bata fara ganin komai ba ma, babu wanda zai ce zai yi halin irin na Sahura ya zauna lafiya. To me kuma ta yi Umma? Wani irin hali ne da ita? Umma ta ce halin bera mana. Durowa ta buɗe ta ɗibar min kuɗi, shine asirinta ya tono, take fishi. Hafsat ta zaro idanu ta ce sata cap idan in dai haka ne to lallai Sahura ta ɓata wayanta. To me za ta yi da kuɗin? Me ba a yi mata a gidan nan? Tana gama wannan tambayoyin ta miƙe ta fito ta bar Umma a ɗakin. Wajen Sahura ta nufo ta zauna ta fuskance ta sosai. Sannan ta ce Sahura me zaki da kuɗi? Me zaki sayar har da zaki je ki ɗauka wa Umma kuɗi? Bata sani ba. Idan wani abu ke so me zai hana ba za ki faɗa wa yaya Faruk ba? Kin san zai saya miki ko kuma ya baki kuɗin ki saya. Gaskiya ba kyauta ba. Wannan ba hali ne mai kyau ba. Sahura ta ɗora hannayenta kan na Hafsat sannan ta ce ina so ki saurare ni da kunnen basira, ki tunani da kwakwalwarki da hankalinki kamar yadda yaya Faruk bai yarda cewa zan saci kuɗi ba. Wallahi Allah ban ɗaukar wa Umma kuɗi ba. Ke ni ban san ba ma inda take ajiye kuɗinta ba. To me zan saya da kuɗin? Kuma ai ɗaki ɗaya muke tare da ki je ki duba. Sannan ko ki fita zan yi tare da ke muke fita. Kuma ina jin yau mun fi kwana 10 ban da makarantar asuba. Babu abin da yake fitar da mu waje. Hafsat ki fahimce ni wallahi tallahi ba ni na ɗau kuɗin Umma ba. Miƙewa Hafsat ta yi kai tsaye ta nufi ɗakin nasu ta fara bincike ko ina da ina. Ta harzike komai na ɗakin bata ga kuɗin ba. Daga nan ita ma ta fara gaskata Sahura. Dama dai ya bata mamaki a ce Sahura za ta yi wa Umma sata, yadda take tsoron Umma da kuma yadda take gudun abin da zai bata mata rai. Gaskiya ba za ta yi mata sata ba. Hafsat bata tsaya gyaran kayan da ta hargiza a ɗakin nasu ba, sai ta koma wajen Umma ta sake zama daidai inda ta zauna da farko. Umma har da ta dan fara barci ta taba ta. Umma da farko dai Hafsat ta ce Umma na tambayi Sahura ta ce wallahi bata dauka miki kuɗi ba, kuma na je ɗakin mu na bincike ko ina wallahi babu kuɗin ki. Umma gaskiya ba ita ce ta dauka ba. Wani irin harara mai cike da razanarwa hade da tsoratarwa Umma ta gallawa Hafsat tare da cewa to sharri nayi mata kenan ku yau ku jini da yara suna ƙaryata ni. Bata ɗauka ba zancen ta ɗauka ne. Waye ke shiga ɗakin yayi min gyara idan ba ita ba? Ko kuma ku ne kuka ɗauka da kuka dage da kare ta? Umma wallahi ba ita bace. Hafsat ta sake faɗa kafin ta rufe bakinta. Umma ta ɗora mata wata zazzafar tsawa tare da cewa tashi daga nan ki bani waje, shashashar yarinya kawai sakarkaru. Sannan ta ture ta daga gefen gadon ta dage ta zauna. Karo na farko kenan da Umma tana nuna wa Hafsat fishi har da kai mata duka. Nan Hafsat ta miƙe ta baro mata ɗakin. Wajen Sahura ta koma ta zauna kusa da ita sannan ta ce Sahura ki haƙuri don Allah. Sahura ta ce me kika faɗa wa Umma? Na ga ranki ya ɓaci. Kin ga Hafsat ki kyale ni kawai. Kada ki yi abin da zai bata wa Umma rai ta yi fushi da ke, kuma ke ma ranki ya ɓaci. Ni na riga na saba in dai aka yi na ne ki daina kin ji. Wallahi mai dumi ta ciko makila idan Hafsat suna kwaranya kan kumcin ta. Sahura ta saka hannu tana share mata tana rarrashin ta ce na roƙe ki dan kada ki saka kanki a damuwa a dalilina, ki bari Allah zai bayyanar da gaskiya. Na gode sosai. To wannan al'amari duk ya sake da malmala zaman gidan. A wannan karon zaman doya da manja ba iya tsakanin Umma da Sahura ba da Faruk bane. Ita ma Hafsat ta fara gane gaskiya al'amari, don haka yanzu tana goyon bayan Sahura kuma tana tausaya mata. Saboda haka ita ma ba sosai take sauraron inda take ba, yini suke a ɗakin su. Haka dai zaman ya ranga gudana babu walwala a tsakanin su. Umma tana mamakin yadda Hafsat ta juya
ta juya mata baya akan Sahura, domin Faruk kuwa dama ba ta damu da shi ba, tunda shi kam tun farko baya kaunar duk wani abin da zai takura wa Sahura. To a bangaren Salim kuwa ya dan sauya salon sha'aninsa, yanzu ya rage kaiwa dare sosai tare da Rebecca. Duk inda karfe 11 na dare ta yi to yana cikin gidansu, wani lokacin ma yakan dawo ya riske Umma ido biyu bata yi barci ba. Amma fa duk da haka ba wani sauki aka samu ba dangane da rayuwar da ya jefa kansa a halin da ake ciki. Idan ya saka kafa ya fice daga gidan bayan ya yi breakfast, bai zamewa ko ina sai gidan man. Yana can mana da jikin Rebecca, yini suke kullum abu daya. Idan kaga sun fita waje to watakila suna buƙatar wani abu ne, ko kuma sun yi niyyar zuwa club. Saboda haka kuwa yanzu Salim ya san mace sosai gaba da baya. Tun lokacin da Rebecca ta kalla ido ta ga marar kalam taf da kuɗi, ta sake buɗe masa sabuwar chapter ta salon soyayya irin tasu ta 'yan duniya. Wannan dalilin ya sa shi kuma Salim ya buɗe mata bakin kuɗinsa, ya sakar mata kuɗin nan tamkar lalitar gwamnatin Najeriya, babu mai kwaba balle hanawa. Ta yi sabbin kayan sawa har kusan kala 5 tare da takalma masu tsadar gaske da sauran takasan kayan kwalliya. Sannan shi ma ya sayi wasu kayan sayarwa, ya ajiye a gidan duk domin idan za su yi fita zuwa club ko wani wajen sheƙi ayar ba sai ya dawo gida ba. Cikin waɗannan kuɗaɗen har Zubi ma sai da ta samu nata kasan naira 5,000 ya bata. Cikin 'yan kwanaki Salim ya yi wa kuɗin nan muguwar illa. A yanzu dai abin da ya rage a wajensa bai wuce 9,000 ba. Sannan gashi ya dora bebin tasa akan wani tsari na kullum sai ta ci kaza ko kuma tsire ko kuma dai wani lafiyayyen nama. Haka kuma ga buƙatar kayan shaye-shaye wanda su ma din wajibi ne a rayuwar irin tasu. Wata rana sun fita yawon dare kamar yadda suka saba. Bayan an gama lalata akan hanyar su ta dawowa gida, 'yan sanda suka kama su. Nan da nan aka watsa su a mota. Zubi da Rebecca kai har ma da Salim din duk hankalinsu ya tashi, sun firgice sosai. Man ne kadai bai razana ba, domin shi kam ya fi su gogewa, ya saba da kamun irin waɗannan 'yan sandan, ya san kwanan zancen, sai dai cin hancin kawai idan ka basu za su sake ka. Wani irin kurkuku dan sandan bai sai barazana yake wa su Rebecca da ya fuskanci sun fi tsoronta. Yana haska su da tocila, yana cewa ku 'yan iska ne ko kuna baro iyayenku ku fito yawon banza, ko sai mu kulle ku kowa sai ubanta ya zo za mu sake ta. Salim ya zaro idanu gabansa sai faduwa yake. A zuciyarsa ya fara tunani, to yanzu aka kai ni police station, ya zan yi idan Umma ta je, kuma dole sai ta zo za a sake ni. Sannan kuma ta ga da gani tare da mace aka kama ni, babu shakka za ta ɗauki mataki mai tsauri a kaina. Watakila ma ta haɗa ni da yaya Faruk, hana ni fita kwata-kwata, ko kuma ta faɗa wa Abba. Tunani da Salim yake ta yi kenan. Daga can ya samu ƙwarin gwiwa, ya yi ta maza ya buɗe baki ya ce da kurkun, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ba, dan Allah kada ku kai mu police station. Yallaɓai wani kabila daga cikin 'yan sandan mai mukamin kofur ya daka wa Salim tsawa tare da cewa, ke dan ubanki ki shiru, ke dan iska ne, kina yawon iskanci kuma lalata wannan mata. Salim da su Rebecca suka ƙara razana sosai. Nan man kuwa tun da aka tsare su bai shiga motar 'yan sanda ba, wajen ogan 'yan sanda ya tafi, wanda aka aje masa wani bendir can gefe guda ya zauna. Yana hangen yanda yaran nasa suke gudanar da aiki. Man ya isa wajen sai tsugunna tare da cewa barka da aiki. Bai amsa masa ba, sai latsa wayar kawai yake. Kusan minti 10 man na tsugunne yana jira. Can sai inspector ya ce aka. Man ya ce ranka ya daɗe, dama gida muke son wucewa shine. Sai ya shiru yana shafa kansa. Inspector ya ce kuna yawon dare ne ko nawa ne? Man ya ce ranka shi daɗe, mu 4 ne kawai. Inspector ya ce to
waɗancan 'yan matan daga ina kuka samu su, kuma ina za ku kai su? Man ya ce dama su a hanya za mu sauke mu rage musu hanya ne kawai. Inspector ya ce ƙarya kake yi, 'yan matan ku ne da kuke iskanci da su ko? Shiru man yayi bai sake magana ba. Inspector ya ci gaba da cewa za mu kai ku police station mu kulle ku, da safe sai mu tura ku kotu inda za a yi muku hukuncin yawon dare tare da lalata da 'yan mata. Su kuma matan kowacensu sai ubanta ya zo ya yi belinta. To da yake man dai babban ƙwaro ne, ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Bai wani ji tsoron maganar inspector ba, don haka sai ya ɗan yi murmushi ya ce ranka ya daɗe, ai ba za a yi haka ba, mu fa 'ya'yanka ne, kawai aka samu, wallahi hakan ba halin mu bane, ka yi haƙuri ko da wani abu ne. Sai ya yi shiru bai ƙarasa faɗin abin da zai faɗa ba. Inspector ya ce what, ni ba uban 'yan sanda bane, ban haifi ɗan iska ba, ka je can ka nemi ubanka. Man ya yi dariya sannan ya ce yallaɓai ka yi haƙuri, kada ka kai mu police station, ko da wani abun sayan batiri ne sai mu bayar, kuma mun yi maka alƙawarin za mu kai yaran nan har gidansu. Inspector ya kalli man da hargagi ya ce kaga na yi maka kama da wanda yake karɓan cin hanci ne, you are very stupid, baka da abin da za ka bani aikin ƙasa kuma gwamnati tana biya na enough salary, so I don't need your kobo. Man ya ce I am sorry sir, I do not mean so, kawai ina nufin ko batiri ne kun saya da kuɗin wanda suke amfani da shi a tos. Shiru suka ɗan yi na ɗan wasu mintuna kafin daga bisani inspector ya yanke shirin da cewa ku yi belin kanku 5,500 kowannen ku 20,000 kenan. Man ya ce godiya muke ranka ya daɗe, amma muna neman afuwa. Nan fa kasuwar ciniki ta buɗe tsakanin inspector da aikata tattaunawa na naman rage. Inspector na ƙara ragewa gaga har aka kai 10,000. Daga nan ne inspector ya rantsuwa wallahi in dai babu 10,000 a tare da su to babu shakka za su kwana a police station. Haka man ya haƙura da yin magiyar ya amince za su bada 10,000, duk da cewa ba wasu kuɗi bane masu yawa a tare da su. To amma ya san za a samu a wajen Salim, don haka sai ya ce da inspector ina zuwa sa. Ya miƙe nufi wajen motar da aka zuba su. Salim ya kira shi ƙasa, suka tsaya a gaban motar sannan ya ce kai baba, mun gama kashe bus ɗin da ogansu ya ce 20,000 za mu biya belin kanmu, amma na bashi haƙuri na ce 10,000 za mu bayar, ya amince. Yanzu ka kawo na kai masa sai mu bar